cin hanci da rashawa. malamu ne da yasa kake Malamu, kwarai da gaske. Shi yasa na ce to bari in gaya muku. Kai wa wadansu, kai ne dama yawancin lokuta kake ba da labari. Labarin da kake ba yawanci kana ba labari akan tsiyar cin hanci da rashawa. To da wanne ka zo min yanzu? an hana hanci da rashawa an hana hanci da rashawa an hana hanci da rashawa An hana hanci da rashawa. ga mutan Kano An hana hanci da rashawa. An hana hanci da rashawa. sojoji ga albishir ku yan sanda ga albishir jami'ai duka ga kuma albishir An hana hanci da rashawa. Hanci da rashawa. ga hanci kanan yayi zinoko ga katon ciki ka kara shi ko ka ebi hanci Hanci da rashawa. An hana hanci da rashawa. hanci da rashawa jama'a haka domin rashawa An hana hanci da rashawa. ba ni labarin abinda nake so in ga maka a kan hanci da rashawa Haka. ka gane ko Eh, ka san jami'an tsaro suna kokari kwarai da gaske. na farin kaya da na bakin A'a, na farin kaya ne da masu kayan ne. to Eh, ce jami'an tsaro kawai. to suna kewaye da ku Me ma nan mota ka? wani abu na fito daga Eh. mota da kuma So, wato ka gane ko eh, jami'an tsaro suna kokari akan bayan taushe hanci da rashawa da taushe daba na, da taushe rashin ya kamata to akwai wani yaro a nan arewa ta Kano ta arewa na, wato mara kunyan yaro ne kamar da ya kamata to, dukan mutum a wajensa ya sa makami a wajensa yanzu ya maka illa ba aiki bane ba subhanallah. to sai ya sami wani mai ti ya je sha tinsa ya ƙi biyansa kuɗin To, ya kuma sha ya lissafa ya ce ka dinga rubuta zan biya ka. Eh, yawa ka gane ko eh, ya rubuta abin ya kai wajen wata guda ba a yi masa balas ba ran sai ya bace sai ya zo sai ya same sai ya ce shi gaskiya yau ba zai sake zuba masa sha'in nan ba kuɗin sa yake eh, me zai faru sai kama shi da duka ya man duka har ya fata samun bai ka sha shayin mutum kuma ka sha. ka gane ko mutane masu yaƙi bayan yaƙi da rashawa da cin hanci ba Eh. har da yaƙi da rashin mutunci Eh, lalle. yawa Yana cikin aiki. yawa ko ba haka ba so yaƙi da dukan mutane Kwarai kuwa. yawa ka gane da cin abin mutane ka hana su Kwarai da gaske. yawa to shi kenan mutane a nan sai suka ce to ba za mu saurara mai yaron nan ba sai suka kai shi a station na yan sanda Aka kai shi wajen hukuma. yawa kai shi wajen hukuma sai aka yi ƙararsa Na, da ƙarar sai aka turo cewar a kama wannan yaron a gurguje a zai shawu sai ya hijira ya gudu. ya gudu to inda zai zo sai dai ya sada ya dawo gida ya fice Eh, aka kai wa DPO aka mika masa wanda aka yi wa raunin nan ya gan shi. ya mika ya sai ce wani ubansa ne to Allah ya sa kuma a lokacin a mai irin rangwamen jin Hausa ne daga kudin mu ta nan arewa a karshe ce ce menene ya same ka aka ce ai wani ne ya sha tira ne ya ce wani ne uban shi a nan gari Kano an saki doka a dokin mutane ne a ji a kawo shi a nan kowa shi ba za mu fara irin wannan yana gudana a kasa ba a lalace kasa kowa Gaskiya ne. a ce a zo da shi yan sanda suka yi ta kokarin neman sa same su ba sai labarin cewar hakika ba ana neman ka to ashe shi hannunsa da shi yaron uwa ta tana Saudi tana turo Da mai yan kudade a hannun yawa da Eh, yawa sai aka turo man riyal da daloli haka Aka turo kuɗi. yawa Eh, alai da ya ji nema ya same shi kawai sai ta sai kai kansa da kansa ba. da kansa ya ce ya sara a station ya ce ranka dade ni ne wani Ni ne wani da ake nema. Eh, kai da wani shi ke ne sun lokaci a wudan rashin kunya ka zo ka zawo kanka sai ka aka tuna eh mana. alai sai wajen bibiyu aka je aka zaunar da shi ka san kafin a sa ka a set in ka yi laifi a sa mutum Ka sa mutum ya. ana sace ka ko ka tawo da SP haka ana sace ɗinsa yawa ya ce mara mutuncin banza Eh, kai ka isa ka doki mutum a gari kai hukuma ne ko ai maka wani abu ba za ka zo ka kawo hukuma ba sai ka dinga aiki da kanka ya gari na sai kar ya haizo shake ka sacin nashi haka hannun sai ga mai ana sa hannu da aka janyo sai daloji aka aje aka zana sai riyar aka aje dubu da ya ce ya ce kaga shake mara mutunci yana doke mutane ana kallon ka Eh. da aka fara zaro kudaden ana ajewa za a yi sacin ne sai shiga cikin
Ibilo sai ko ya ce a ina ganin mutuncinka ina ganin mutuncinka kai ka tsaya kana doka wata doka da wani a hannunka idan mutum ya maka laifi ka zo nan ka dinga faɗa dinga doka shi wannan mai sha wannan malama ba dan kasa bane ba dinga kawo kana abin kana da mutunci kana rashin mutunci ruwa ne yana da mutunci ko da mutunci wani caji ofi wani caji ofi wani caji kan haka to kana ji a nan da su wato a gurguje da kai